baki amana ta so mu soyayya ni da ke mun dace to karki guje ni. Na baka amana ta so mu soyayya ni da kai mun dace to karka guje ni. Na samu sarauniya kyakkyawa ba ta da muni, mai kyawun asali kuma ga ilimin addini, ta samu kwarewa fannin ilimin zamani, yar Fulani